Satin Tiang Asawa. Emana. Emana. Hanu Biu Asama. Yatu Biu Akasa. Fit the wire. Kiramana Baba. Satin Tiang Asama. Nate Kai Akasa. Haba. Fit the wire. Kiramana Baba. Kai. Baba yazo ya cigaba da gyara kai next level mun fara ai kai mun gani ka dan kara mama mama so kusa ɗan mata to kuke kowa ya samu gatan iyayen mu da komai ke ga dara matasan mu yanzu aiki ya fara da ci kwankwan kwankwan gafara gafara baba na zuwa to hatara hatara shekarar 2019 duk